Baba, wai ina ne gidan nan ne? Na gaya ma kai za a tambaya gidan nan fa. Ni za a tambaya? To ya kake mana ka bacin casan da ka ce kuma. Ina ga gidan nan. Tace. Gaskiya gidan su da. Kaga gidan can, ga gidan can. Can shine gidan. Kai, abokina wancan fa ta gaji ba. ba wannan muna zuwa kawai kai za a bai ka gane. Ka san ni fa tsoron mata nake ji. Ne tsoron mata kai ma. In ba ka ba kake so ma. To mu je ni na san ta za a yi. To shike in ka sani amma in baka sani ba. Kai ya kai abokina? Antinka ba. Dan je ka dan jawwalo mana gaji. Ka san dai mu ba ma hawa amma dai yau mai dana so ka cillo mana ita. Dan matsa nan. Dan matsa. Abokina tana fitowa kawai ka faɗa mata kawai abin da ya kawo. Abokina wannan kuma ai ya buji. An saba kira ina sani tana fitowa. Bugai mata kamar tino ne. Abokina ne. Abokina ni na zo ne mun ka. Faɗa mata. Na daɗe ne yana so ɗan bayyana muku zuciyata ta buga mu kawai dai na ji ba zan iya danne ba ne sai na zo na sami ko ba haka ba. Na daɗe ina wucewa ta layin nan kawai ina yin dokoki amma na kasa ga ake wani aboki na ce dole ne fa sai na zo to shine ne ta maza in san na yi aiki sosai ko ba haka ba za ka kama mu bayani ya kamata a ce kai suwaye ku me ka ku gurin ta a ba mun dan zo wajen ta ne wani abin da ya kawo ko aboki na ke me wuto da ke wuce ki tafi gida za ki wuce ba ta je ina ce gida mai aka ga mana za ki wuce